wallahi ina azumin nan Allah kuma ka san duk a kai ga wani kaga wannan munafiki kaga wannan kaga uwar kansa nan ai wannan da kake gani barawon kaza ne ba don azumin nan ya zo ba ni ban san da ya za a kare da shi ba kama saranan ko wannan aljuhun sannan da kake gani kaza yake sawa a cikin nan wurin agwagi a nan suka yanka agwagi rana ni tunani na ma kaji na da suke bayan lungu kan dai ya gama da su kan nan ya iso nan ai kuwa wallahi ai ya ji jiki da alama barawo ne amma ka san da yake an daure shedanu a Ramadan nan kuma ka san ba a ya nutsu kaga uwar hulan da ya sa wannan hulan anya ba nan wannan nasa ba kuwa wallahi zai ya fadi subhanallahi faseda Ramadan wallahi azumi ne kaje ka kai agaji ya fadi wallahi azumi ne ai ana jin jiki wallahi je ka duba sa da Allah sauri ka duba sa wallahi Ramadan azumi ce bawan Allah yaya kai wallahi wannan da ran shi fa azumin ne bawan Allah what bawan Allah oh no bawan Allah a can zai mutu wallahi in tayi Allah ya za a aikace da bada ruwan nan ne kai duk duniya akwai wanda ya sai ce wallahi ba zai kai kai wallahi ina tukunan ka fa akan butan nan da ran shi dan to ni na ce yayi azumin nan taimaka ba zan bada butan nan ba kai inna Allah ba wallah ne kaman garin kwaki what bawan Allah ya dai ana zuba mini ba ruwa bane yana bai garin kwaki ne kuma naga kamar kana azumi yau ban yi sauri bane inna lillahi wa inna ilaihi duk duniya mutane ka daina min irin wannan abani kai dan malam dama ashe garin kwaki ka sa a buta kake sha ba wai ruwa kake kuskure bakin ka da shi ba dalla bani to ku karata ni kaga na yi nan yalla boy naga kaman yanzu haka ma gari ne yanzu haka garin ya waye karfe 10 ne na safe yanzu haka what 10 na safe wallahi wani Ali Bana! Ciki, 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 ciki.